yalo wai yaya ake so kai yalo da burshi duka yake an sa Allah yalo ba ku yan canji fa ina tunani Allah ko ai ya ba wani labari ne bura yake an sa kana ganin ki shi ne ke gama sai an ba ku wani labari ba wannan tsawon wai da su zai je aure wai wata budurwa an ce rigiman Allah to yake gije banza a jawo kawai kai ba baban na to ai na ga wannan kuyar dan hali a ba da Allah na fage ba ka bane da ganin yarinya dan na girme ta fada uwa kake kin yaura a ba ko ni ubanka abin da zan yi kuma bai kamata kuma ku dinga irin wannan abun a baran Allah da ne rana fata dalle in mata ba da Allah a wannan mutum magana in mata kin tsaya kina wannan ne wai da rarka ba ya mana ba da kai kamata a ce ina miki magana kina rana fata dalle wato rashin mutuncin naka har ya kai ke da tare ne a hanya ko ya kuri wallahi suna faɗa uban ya kuri da Allah wallahi suna faɗa wa banka saboda rashin mutunci ni zaka dinga tare a hanya ya kuri wallahi ba zan wallahi zaka zo ka tare da ni a gida yana da miki ya kuri wallahi suna faɗa wa banka ka tare da shi in je ni na lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Allah ka maka nan ba ka maka nan ba problems always na community